بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ربي يسر ولا تعسر الحمد لله نقول يا دعاء الله سبحانه وتعالى سركي ميكوا ميكومي وندا يساكي قوم وانا رانا رانا تالي تني قوم شادية قواتنا رمضان هجرانا معك صلى الله عليه وسلم دبو ديا دري وبدو دا أربعين ديا وندا ايديدي da hudu ga watan nan na Mayu miladiya 2020. Alhamdulillah, yau kuma kamar kullum muna tare da ku a inda muke kawo muku tafsiri na Alkur'ani mai girma a karkashin makarantar nan Imamiyatu Rashidiya da jagorancin Shehunmu Zaim al-Harakat Tijaniya al-Islamiyya al-Ganiya Maulana al-Sheikh Al-Haji Abdul Wadud نجري شيخ هارون محمد بن عمر التجاني رضي الله عنهما الحمد لله ومغشي بمنا تكين سورة الأنعام آيو زامو تاشكان آيا دريد قوم شاهدو إن ده الله مدوك كين سركي كيشوا أفا غير الله أبتغي حكما واندا عزيز جامنا نسي شيني محمد واندي كي على رمى على حافظ Muhammad Sharif al-Din Ibrahim ɗaya daga cikin almajirai na farko waɗanda suka yi haddan Al-Qur'ani a ma'ad na Imam Abdul Wadud li tahfiz al-Qur'an wa dirasat al-Islamiyya malamin da zai mana fassara a madadin shehunmu shine fadilatul ustaz Al-Haj Sa'id Muhammad Jibril malam wafa yom CC akaramakum Allah fal tatafaddala mashkurai أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفغير الله يبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين صدق الله العظيم التكبير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين اللهم يسر ولا تعسر يا ربنا بأحمد التجاني وبأبي إسحاق ذا الإرفاني وبعلي سيسي والد الحسن يسر لنا الأمور في كل زمان وحقق لنا الرجاء في كل مكان أيو بني سبحانه وتعالى يا ساكي حدامو أتكن ونن تفيها من البركة ajiya ina samaa mun yi karatu muka zo muka kwana inda Allah subhanahu wataala ke cewa allazina la yu'minu bil akhira wal yardahu wal yaqtarifu ma hum muqtarifun ina samaa inda muka kwana kenan ajiya to a yau zamu tashi kan inda Allah ke cewa afa ghayrallahi abtagi hakaman wato wannan aya da zamu shiga nazara ya sauka ne
لما طلبوا من النبي صلى الله عليه وسلم أن يجعل بينه وبينهم حكما يا عند قريشاوة مشركا مكة suka zo wurin annabi Muhammad suka ce da shi muna son ka sanya mana wani mai hukunci tsakaninmu da kai amma ba mu son mai hukuncin ya zama Allah ka saman mana wani mai hukunci amma banda Allah saboda a ganinmu duk abinda Allah ke hukuntawa a cikin Alkur'ani kaman Allah na bin bayanka kisa muna son kaman mutun ne maganan ku na court she ka ga ya ma abokin amayyanka in dai jeji kaza zai ci maganan nan ni ban yadda saboda ina ga kaman duk tafiyan jejin nan kaman yana bayanka a sake jeji cikin kisa shine irin abin da suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna neman ka sanya wani mai hukunci tsakaninmu da kai amma ka sani kai ya zama Allah muna da waɗanda mu muka yadda da su cikin ahlul kitab in su da su yi hukunci za mu yadda menene hukuncin ya kasance su gaya mana cewa lalle kai dinnan manzo ne daga Allah kuma labarinka ya tabbata a cikin littattafansu amma in kai da ka gaya muna kai ne manzo bakinka za mu ji cikin Qur'anin da aka saukar maka za mu gani ba za mu yarda da shi ba a samu wani mai hukunci gairar Allah ba ko ba bayan Allah dalilin da Allah ya saukar da wannan aya ke shine Allah ke ce ma annabi Muhammad ce da su afa ghayran la ya'taki hakaman yanzu ni abtaki na nemi wani Allah ya zama hakaman mai hukunci tsakani na da ku in aje Allah kefe in nemi wani Allah ya zama shi mai hakaman zai yi hukunci tsakani na da ku wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaba wawul dan wawul halin alhalin Allah shine wanda ya saukar da alkitaba bima da qur'ani ilaykum zuwa gare ku mu ji magana nan da kyau bai ce ilayya ba wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba akwai hikima ciki da ya koma da domirin saukan qur'ani nan zuwa gare su bai ce wa huwa allazi anzala ilayya alkitaba ba yanzu na nemi wani Allah ne zama shine mai hukunci tsakani na da ku akwai wani mai hukunci da ya kai Allah alayhi sallahu bi ahkamil hakimi ba wani mai hukunci irin Allah amma wasu ba su yadda da na Allah ba a samo musu wani hakaman wani mai hukunci da ba shi Allah ya ce ma annabi Muhammad ce da su yanzu na nemi wani mai hukunci tsakani na da ku gairar lahi kuma bayan Allah wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba alhalin Allah shine wanda ya saukar da alqur'ani ilaykum zuwa gare ku kuma qur'anin nan mufassalan yana mai bayyanar da abinda yake halal daga haramun mufassalan yana mai bayyanar da gaskiya daga ƙarya sun ce a nemo daga cikin adul kitab ko su da su zama masu hukunci tsakanin su da shi shi Allah ya ce to wallazina atainahumul kitaba wa'annan da muka ba su littafi su ne adul kitab nan malam mufassir ya ce wal littafi at-taura shi ya ce muna ka abdullahi ibn salam kamar abdullahi ibn salam wa ashabihi da sauran jama'ansa wa'anda muka ba littafi da kuka ce kuna son masu hukuncin nan su kasance daga cikin ahlul kitab to wa'annan ma ya'lamuna annahu munazzalun min rabbik nan shi bai ce min rabbikum ba su ahlul kitab ya'lamuna wa'anda suka ba da gaskiya daga cikin su sun tabbatar cewa annahu qur'ani munazzalun
abin saukarwa ne na rubbika daga ubangijinka ya rasulullah fala takunanna min al-mumtari kada ka kasance daga cikin masu shakku ga abin da muka saukar maka in basu yadda da hukuncin da ke ciki ba in basu yadda da abin da ni Allah na saukar ba suka ce ba su so ni Allah in zama mai hukunci waɗanda suke neman su zama masu hukunci tsakanin su da kan nan su ma ai sun tabbatar cewa Qur'anin nan abin saukarwa ne daga Ubangijinka ke sa kar ka kasance daga cikin masu shakku nan an ce al-kitabu lin-nabi wal murad bihi ummatu magana ne da annabi ake amma daddare annabi bai shakka cikin Qur'ani wani wurin Allah ya ce mai fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fas'alil ladhina yaqra'una al-kitaba min qablik cikin surati Yunus ya rasulullah in kana da wani abu na shakka a cikin abin da muka saukar maka na al-Qur'ani to tambayi waɗanda muka fara ba su al-Qur'ani gabaninka su ne ahlul kitab annabi ya ce la ashukku wala as'al ban shakka kuma Allah ban tambaya to wannan radi kenan bai subhanahu wataala ya saukar da shi akan su shi ubangiji ce mu da me watan mat وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وبنجي سبحانه وتعالى يجي مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم تمت كلمات ربك أورش لا محفظكما وتمت كلمة ربك abin nufi da kalimatu rabbika shine alqur'ani shi ne ake nufi da kalimatu rabbika qur'ani tammat ta cika ya rasulullah sidikan a wurin gaskiya wa adlan da wurin adalci duk abin da ke cikin alqur'ani na hukunce hukunce zaka samu Allah ya tabbatar da tsantsan adalci a cikin duk hukuncin da ke cikin Alkur'ani kuma duk abinda Allah ya gaya maka a cikin Alkur'ani gaskiya ne tammat kalimatu rabbika Alkur'ani ta cika ba ta waya cikin Qur'ani ana nufi da kalma na ubangijinka shine Qur'ani Qur'ani ya cika sai ce mun sidqan wurin gaskiya can wani wuri Allah ya ce wa man astaq minallahi qila akwai wani mai gaskiya kamar Allah dukkan wani littattafai da Allah ya saukar na sama kama tun daga at-taura injila zabura da sauran kutub da aka saukar ma waɗanga ahlul kitab babu littafin da aka samu tun farkon shi har ƙarshen shi gaskiya ne shi alqur'ani me yasa saboda at-taura sun sassake abubuwa a ciki bayan da Allah ya saukar da shi suka bar shi ba sun iya sun sake yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi sa'annan abinda ke cikin at-taura na na'at siffofin annabi Muhammadu yukhfuna kaseeran sun share kuma da suka share haka at-tauran ya saurashe sa at-taura akwai sakiya ciki Injila akwai sakiya ciki shi yasa basu cika ba. Shi yasa Allah bai siffata at-taura da Injila watan mat ba. Amma Qur'ani shi Allah ya ce watan mat kalimatu rabbika. Kalimatu rabbika shi da al-Qur'ani wanda Ubangijinka ya saukar da shi zuwa gare ka tammat Qur'ani ta cika babu wani abu na tawaya a cikin ta. La mubaddila bi kalimatihi ba wani ɗaya da ya isa ya sake wani abu cikin Qur'ani da ka sake ga su sharifi yanzu an iya appoint in ka kara an iya duna yasa a cire abin da ka kara cikin Al-Qur'anin a yau in kuma ka sake an komo da ita yanda take la mubaddila babu wani ɗaya da ya isa ya sake wani abu ya musanya wani abu a cikin Al-Qur'ani ya sa abin da ba ta ciki ko ya fitar da abin da ke ciki
an sabu wani mutumi daga Masar da yake son yayi dasisa a cikin Alkur'ani. Ayan nan da Allah ke cewa wa man yabtaki ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya riki wani addini in ba musulunci ba Allah ba zai karban mai ba. Shi ya publish Qur'ani, ya buga Qur'ani adadi mai yawa, kalman ghayra sai ya fidda ita ciki. Da ya fidda ghayra ke zama na waman yabtaki al-islam dinan, duk wanda ya riki musulunci addini falan yuqbala min, Allah ba zai karbi mai ba. Da yake Allah ya sanya Alkur'ani a cikin zukata kira zan mazaci, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, nan take masana Alkur'ani qurra'u suka kaman akwai sharhi cikin Alkur'anin da aka yi umurni da kona waɗannan Kur'anan kaf, sa'annan kuma wannan masana'antar shi aka kona ta. Qur'ani la mubaddila, ba kai ka saki wani a ciki, saboda ya samu kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu littafi wanda ta tsaranta rayuwar ɗan Adam kamar Alkur'ani a wurin hukunce-hukuncenta da ɗabi'a na ɗan Adam yau da kullum. Ba Kur'anin da ta shafi rayuwarka kamar Alkur'ani. Duk lokacin da ɗan Adam zai yi mu'amala da Alkur'ani, zai ga kamar duk abinda Alkur'ani ta hukunta ita ce daidai. Allah ya ce mana inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, wannan alqur'ani yana shiryarwa ga abu wanda take ita ce mafi daidaita a cikin komin ka. Kuma inda kaga ya ce kai, za ka kaman abin da ya hore ka da shin nan shine mafi alkhairi gare ka. Inda kaga ya ce ka bari, za ka abin da ya hane ka da shin nan shine mafi alkhairi gare ka. Ba saki ya ciki, to yana wani mutum ya ce, to ya wani wuri shi ga an ce nan ayan da farko yana aiki, daga baya an share, an kawo wani aya yayi ma wani nuskha, duka rahmatan lakum ne, jin kai ne ga al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangi subhanahu wataala yace wa huwa sami, shi Allah shine sarki mai ji, lima yukalu, ga dukkan abinda ake faɗa, ba ma wanda aka faɗi ba, ko abinda zuciyanka ta kudura Allah ya ji kan harshe ya faɗi. Sa'annan al-alim, shi Allah shine masani bima yuf'al, da dukkan abin da ake aikatawa. Sai Allah ya ce mana, wa in tuti aktama fil audi billuka sabilillah in yattabi'una illa dhanna in hum illa yakhusun. Na'am, wannan ayan gada za mu shiga sababin nuzul, sababiyan saukanta, wato mushrikan Makka suka zo wurin Annabi Muhammad suka ce, mai akhbirna, muna son ka bamu labari anishat game da rago ko akuya, iza mata, idan ya mutu man katalha, waye kashe ta? In rago ya mutu waye kashe, ko akuya ya mutu waye kashe? Muna son ka gaya mana. Fakala shi manzo Allah ce, Allahu, Allah ya kashe. Kuma kala nafsin anta muta illa bi iznillah, Allah ya kashe. Shi suka ce Allah ya kashe, Annabi ya ce kwarai kuwa. Kalu, shi suka ce mai, to in dai ka tabbatar Allah shi ya kashe, anta tazamu annama katalta anta wa ashabuka halalu, kai kana riya cewa abinda kai ka yanka, kai ka kashe da sahabbanka halal ne an ci. Haka wa ma qatala al-qalb, abinda kare ya kashe shi ma an ci, haka ka faɗi cikin addininka. Was-saqru, abinda as-saqru shine shirwa, shi ma yaje ya kamo na farauta ya kashe an ci, duka halal ne. Manzo Allah ce kwarai kuwa. Shi suka ce, to wa ma qatala wanda wa haramu, yanzu wanda Allah ya kashe shine haramu, yankan Allah shine haramu. She suka ce ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa tad'una annakum ta'buduna Allah, takaka kuke riya cewa ku kuna bautan Allah, amma wala takuluna ma katalahu rabbukum, ba ku cin yankan ubangijinku. Fa ma katalahu Allah, ai abinda Allah ya yanka ya kashe shine mafi cancanta da ku ci daga wanda ku kuka kashe, shine Allah subhanahu wa ta'ala
yake raddi gare su yana tabbatar da cikan wautansu a cikin abin da suke faɗin ga shi ne Allah ke ce ma Annabi Muhammad wa in tuti aksara man fil ard ya rasulullah idan tuti kana bin aksara man fil ard da yawa daga cikin waɗanda ke kan ban kasa na kafurai ga kaddarawa don ba zai bi ba. Ba zai bi ba. In ka zamo tutu kana bin aksara mafi yawancin manfil art waɗanda ke kan ban kasa na kafurai a kan irin maganganun da suke zuwa maka da shi wanda hankali bai kamawa ga kaddarawa. Yadda luka, Allah za su bar da kai. An sabili da barin hanyar Allah kamar ire-iren waɗanda maganganun ga da suka zo da shi in ya tabi una kaga kafurai ba komai suke bi ba illa zanna shede zato ai maganganun sun ga maganganu ne na zato ba wani abin da yake hujja ko kwara da Allah ya saukar kai zato ne kawai a cikin jayayya da suke yi da kai fi amril maitati a cikin lamarin mushi su ce wai in dai kana bin addinin Allah ai da ya kamata ka ci yankan Allah ya fi da ka ci abin da kare ta kashe shi ko Qur'ani ya tabbatar muna kare in ka sake shi da bismillah ya tafi ya bi dabba to idan ya kama dabban ya kashe ta ba ka yanka ba halal ne a ci in matukan bai ci wani abu ciki ba in bai ci wani gaba ko wani tsoka daga cikin karin ba sake shi da kai da bismillah kama dabban da yayin manzon Allah ya ce wai fa akhazuhu zakatuha kama dabban nan shine yanka ta a shari'a to ka ce yayi a ci waɗanda amma wanda Allah ya yanka ba zai yi a ci ba shine Allah ke ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waɗannan kafirai ba abinda suke bi shi zato wa inhum illa yakhrusun kuma su basu zama ba illa yakhrusuna face suna masu kariya makaryata ne a cikin fadin su haka inna rabbaka san cewa ubangijinka inna rabbaka huwa a'lamu man yadhillu an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin inna rabbaka lalle ka sani ubangijinka huwa a'lamu a'lamu anan laysat ala babiha Allah shine masani ga man yadhillu an sabilihi wanda ya bace ga barin tafarkin Allah wa huwa a'lam kuma Allah shine masani bil muhtadin da wanda yake kan shiriya Allah shi ya san batacce kuma shi ya san shiryayye kuma zai saka ma kowanne yansu akan aikin sa sai Allah ya ce mana faqulu mimma dhukira ismullahi alayhi kuntum bi ayati mu'minin ubangije har wa yau yana raddi akan wannan zance nasu da suke cewa abinda Allah ya kashe shi ya kamata a ci shi Allah ya ce ba haka da barin take ba fakulu ku ci mimma zukirasmullahi alai daga abinda aka ambaci sunan Allah a kansa a lokacin da za a yanka shi ne abinda Allah ya halitta a ci duk dabban da aka ambaci sunan Allah a kansa yayin da za a yanka shi ne abinda za ku ci in kuntum mu'minin in kun kasance ku mu'minai ne anan malum ma'ahdul masahib sun yi zattuttuka da dama an ce ku ci daga abinda Allah ko daga abinda aka ambaci sunan Allah a kanta aka yanka wato daga abinda cinta kuma ya halatta daga abinda don akwai dabban da ko an ambaci sunan Allah aka yanka bai waci don dabban ba halal ba ne shi yasa daga abinda cinsa kuma ya halatta in kuntum mu'minin in kun kasance ku masu ba da gaskiya ne da Allah shi Allah ya ce mana ne وَمَا لَكُمْ أَلَّا تَأْكُلُوا مِمَّا ذُكِرَ اسْمُ اللَّهِ عَلَيْهِ وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ إِلَّا مَا اضْطُرِرْتُمْ
وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. الله وبنجي يجي وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه. Wannan aya ta'kidi ne akan can da yace fakulu mimma zikra smullahi alai, yana karfafawa ne me zai hana ku daga cin abinda aka ambaci sunan Allah alai akansa a lokacin da za a yanka. Imana ba abinda ya hana, inda aka ambaci sunan Allah aka yanka to ku ci. To anan idan mutun ya manta, inda malumin ahlul mazahib suka shigo shikenan, mutum ya manta da zai yanka, she bai ambaci sunan Allah akai ba, amma musulmi ne, a mazhabi Imam Maliki ya ce an ci tonye da gangan fa. Imam Maliki ya ce an ci, in dai musulmi ne da mantuwa da ganganci ma an ci, amma in ka manta kaka zo ka gaya ma mutane an yi dan yanka dabban nan na manta kaka faɗi. In ka manta ka yanka, tsaya kan kai kade ka manta ka yanka. In dai musulmi ne, mantuwa ne an ci, in ma amdan da gangan mai shi yanka ba da ambaton sunan Allah ba a ci. In musulmi ne shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa me zai hana ku daga cin abin da zuki rasulullahi alai aka ambaci sunan Allah akai yayin da za a yanka. Wakar fussila alhalin ku an riga an muku bayanin fussila lakum kenan, an riga an tun muku bayanin ma harrama alaikum abinda Allah ya haramta muku cinsa a cikin hurrimat alaikum maitatu, an riga an tun muku bayanin sa. Duk abinda ba shi cikin hurrimat alaikum maitatu nan, to in dai an yanka shi da sunan Allah bismillah ku ci. Shi Allah ya ce illa madturidtum ilai, sai dai abinda aka bukatar da ku zuwa ga cin sa. Abu mushe ne ya mutu, kaga ba ba ce a ci mushe ba ko haramun ne, yana cikin abinda wa kad fussila lakum ma harrama alaikum, an muku bayanin abinda aka haramta muku. Shi Allah ya yi istisna anan yace illa, sai dai abinda turitum ilai, aka bukatar da ku zuwa ga cinsa. Can wani suran na ce muna wai faman turra fi mahmasatin ghayra mutajarifin lithmin fala isma alai, wanda nunwa ya bukatar da shi zuwa ga cin mushe to ba laifi ya iya ci. Kaga mushe haramun ne, yana cikin ma harrama alaikum, shi aka istisna'in shi. Idan mutum na cikin halin tafiya ya dace ba ya da wani abin da zai ci shi mushe don ya rayu, shari'a ya bashi dama ya biya ci. Imam Maliki ya ce har ya guzuri da wani, in ya kusa gari ya so shi tona wuri rami ya bisa, illa maturibtum alaihi kenan, sai dai abinda aka bukatar da ku zuwa ga cinsa. Ubangiji ya ce muna wa inna kathiran, da yawa daga cikin waɗanda kafurai da yadhilluna, wallahi suna badda mutane bi ahwa'ihim, ga soye-soyen zuciyansu suna halatta abinda yake Allah bai halatta ba, kuma suna haramta abinda yake Allah ya halatta. Suna yin haka bi gaira ilim, ba tare da wani masaniya daga gare su ba, ba wani masaniya da suke da shi a kai. Ilimi wanda yake suna masu dogara a kai, ba su da wata masaniya. Inna rabbaka, ka sani Ubangijinka, huwa a'lamu bil mu'tadin, shi ne masani da masu ketare iyaka a cikin hukuncin Allah. Abinda Allah ya halatta su haramta, abinda Allah ya haramta su halatta, to Allah shine masani ga waɗanda suke ketare iyaka, kuma zai musu mummunan sakayya akan wannan aikin su. A fatan nan zamu tsaya, Allah ya samu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatima wa barika wa al-Fatima salatu ala kullati wa hadiya صراطك المستقيم على آلية مكرمة الحمد لله الحمد لله منا غودي وعلا مالا يا جماعة منا تفسيرنا القرآني
yanzu kuma mubasharatan zamu shiga a cikin yabon ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na a cikin littafi na 20.